amma dai yanzu mu ina mun haga bakin dariya ga ƴan uwan mu can ga hannun barayi yau nan da nan baka iya tahiya hannunka ga gaba yau kowa su jami'an tsaron su annan yanzu an maidan mahari ana ta kashin su to an kai jami'an tsaro zai tsare mu yanzu har an yi ga commander in chief an ce shi za a kamowa kaga shikenan ya nuna Najeriya bude take to yanzu sai mun gani in ba daukar mataki kwanaki komboyin shugaban kasa fa an haka yan farmaki an kai makar komboyin shugaban kasa farmaki ko ba a kai ba to wace kunya ta wuce wannan to me ya rage da yana ciki da ana halbi ne ko ba halbi ne ana halbi ne duk boye-boyen da kaji su Garba Shehu na yi bayan gyaran zama ne na baya ga walle bidiyon da an ka sako shekaran jiya yan ta'addan da na sace mutane cikin jirgin ƙasa suna dukansu kun gane shi wasu ga Garba Shehu yana cewa propaganda ce propaganda to me kai Garba Shehu me propaganda mutumin da ya fara ba da sanarwa ƙarya ce kenan ƙarya ce yan ta'adda ba su farmaki jirgin ƙasa ba wanda ya taso da Abuja zuwa Kaduna ƙarya ce mutumin farkon da ya fara ba da sanarwa shine ministan sufuri na wancan lokaci Rotimi Amechi shi ya fara ba da sanarwa cewa yan ta'adda sun kai farmaki ga jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna Amechi ya ba da wannan sanarwa ko bai ba na biyu sai ga hukumar jiragen ƙasa Nigeria Railway Corporation su ma sun ba da sanarwa cewa 'yan ta'adda sun kai farmaki ga ɗaya daga cikin jiragen ƙasa su da ya taso da Abuja zuwa Kaduna sai ga uban tafiyar shugaban 'yan Allah wadarai shi ma ya ce yayi Allah wadarai da farmakin da 'yan ta'adda sun ka kaima jirgin ƙasan da ya taso da Abuja zuwa Kaduna shugaban 'yan Allah shi ya ka shugabanci ne annan mun yi Allah wadarai shikenan yayi Allah wadarai mu ko mun yi Allah wadarai da Allah wadarai ne Allah wadaranka muku mai Allah wadare da shi Allah wadare a haƙin shugaba ko mace na Allah wadare balle shugaba commander in chief kace kai Allah wadare me abu ne Allah wadaranka to Allah shirye su to kenan waɗannan da Rotimi Amechi da Nigeria Railway Corporation da shi shugaba mai Allah wadare kenan duk propaganda ce suka yi kai Garba Shehu duk waɗannan ƴan propaganda ne to in ta tabbata an farmaki jirgin ƙasa ta tabbata kuma an kwashi mutane an tafi da su go to mutanen nan ne an ka nuno an sako wasu ko ba a sako wasu ba sun yi bayani an kama su ko ba su yi bayani ba to kuma su ne sauran waɗannan rage an ka nuno ga su ana bugu da sanduna kuma bugu ba na tsari ba bugun dukan mai kan uwa da wabi sai ga Garba Shehu wai propaganda ce to me propaganda na roƙi Allah don tsarkin zatinka irin wannan propaganda da Garba Shehu ya ce Allah ka sa ta cin mai ya Allah abinda Garba Shehu ya ce propaganda wannan propaganda da yake magana Allah ka sa ai wannan propaganda da shi Allah ka sa ya fada hannun yan ta'addan nan su ya mai wanda sun kawo bayan Allah nan da shi da duk mai cewa propaganda ta Allah ka sa ai wannan propaganda da su Allah ka ba yan ta'adda sa su kama su su sun ga halaka shi sannan da Buhari ya san ciwon kai ne shi ko sauraron shi Garba Shehu yana yi Garba Shehu ba masoyinsa bane yaron wani ne ya ba Buhari wacce irin cuta abai Buhari ba amma da yake mutumin gawa da yake shikenan an ka kyale su an gazo na za a karewa da su kaga to su ne sadda mun kai kariyar Buhari kai yanzu ba shi an mai magana da yawon Buhari ba to ku hada mai Bello ya rige shi an yi lokacin da duk Najeriya da duk gwamnati ta taba Buhari ni ke kariya ta shi Buhari ya sani Garba Shehu tambaye Buhari ka jiya sannan kai kariyar da haka ba don Allah kake yi ba don kada so ne ba biyan ka ake yi ni tambaye shi kariya ya san kariyar da ne mai da an taba da gwamnatin PDP lokacin da sun yi magana nike ba da ansa sannan ko shi Buhari ya ji tsoro 2011 bayan an ga ƙara zabe an yi rikici an yi kashe-kashe da kone-kone ya gudu ya koma daura ya boye kowa ya yan jarida sun ka buga mai bai dauka da zaran gwamnati federal government lokacin sun ka ce cas game da Buhari wallahi nike ba su ansa don haka Bello ya rige ka in magana ne da yawun Buhari Garba Shehu sannan kai karin farauta ne kawai don kai biyan ka ake yi ni don Allah ni Buhari ya sani ka zo ka ne muna maganganun banza
to wannan propaganda Allah ka sa ta cika da kai Allah ka ba yan ta'adda sa a Garba Shehu su kama shi su yi propaganda da shi mu ga propaganda su sun halaka shi kaga abin da kenan propaganda ce ƙarya ce abin da yake so ya nuna ƙarya ce propaganda ce to wai cewa ƙarya ce ga mutane ana bugu ya za ka yi to da lauyan nan shi wannan lauya da atsaye yana kariya haka ana dikace da geme yana kariya haka bayan an kare yayi jawabi yana kira ga kasashen turai kasashen larabawa kasashen wato su a gaje tun da wagga ta kasa bayan awoyi sai an ka sako shi te ka tambaye shi propaganda ce don kada dake mataka Allah ka saka shiga hannunsu Allah ka kaddar Garba Shehu ya shiga hannunsu su yi propaganda nan da sun ka saba da shi tun da dai propaganda ce to waɗannan suna kusa ga masu mulki yaushe za a gyara tunda abadan ba su wada ba shugaba gaskiya kaje propaganda ci shi wato kenan abban magana a tabbata ai banza da magana propaganda to ba propaganda bace Garba Shehu kai Buhari ka ji ta ga baki na ba propaganda bace gaskiya ce ku dauki mataki na tsamo su wallahi in bulala nawa an kai musu in kwana nawa sun kai cikin daji da yunwar da sun ka jiya da wahalar da sun kai da bacin ran da sun kwana da shi na rinci da Allah duk sai Allah ya tambaye Buhari Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba wallahi duk sai Allah ya tambaye shi kuma ba su ɗaya ba duk wani abu na bacin rai ya sama Najeriya sai Allah ya tambaye shi shi yace yana iyawa ba shi yace yana iyawa ba yace gwamnatin Jonathan ba ta da alƙibla to tsakaninku da Allah da gwamnatin Jonathan da tashi wahi alƙibla wacce ta yi alƙibla wallah ba a taɓa gwamnatin da ba ta da alƙibla ba Najeriya irin wannan gwamnati mara alƙibla maciya amana don ban taba ganin gwamnatin da ta zanna ana kashin talakawan ta kawo ido ta yi biris ba kamar waɗannan ni ba taba gani ba kisa kuma in large numbers kuma on daily basis amma gwamnati ta yi ko oho to me amfanin gwamnatin a gwamnati ba ta da wani amfani don ku tashi tsaye mu yi addu'a ya Allah ka jaye muna waɗannan marasa amfani Allah ka kawo muna waɗanda za su kare muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu sannan wanda sun kai muna Allah ka gani Allah ka yi musu haka nan irin rikon da Buhari yawa mutanen Najeriya Allah ka yi mai iri ne duk abin da ya yi muna Allah ka rama muna da shi da duk waɗanda a tare da shi amma dai babban laifi yana kai ne don mu duk waɗanda annan ba wanda mun ka jawo mu ƙuri'a illa shi ba wanda mun ka wahala akai ne illa shi ba wanda mun ka sa hop din mu gare shi illa shi yazo ya san baya iyawa maimakon ya dace ce Bello ya ba in ce to lalura da garkun ka azan bai iyata ga kayan ku ba haka ya kamata yi muna ba shikenan sai ya ja wasu ƴan iska mutanen banza marasa imani wayanda su ba Najeriya ko al'umma a cikin rayukansu ba wai su ne kabals Allah ka ɗebe ba kabals ɗin albarka ba kabals ba wallah don haka yadda sun kawa mutanen Najeriya Allah ka gani ka shaida kai a shaida Allah ba mu yahe musu ba Allah ka saka muna Allah ka hidda muna haƙe mu da sun kaci to mutai ina an ka tsaya don haka a rage dariya balle duk yanzu ai ko ba sai adabi ya ce ba ai yanzu to idan ka ga bakin dariya mi za ka wa dariya da kaga dan Najeriya dariya ta ƙarin hali ce mi an gare mu da dariya mu ƴan uwan mu na ga hannun barayi ga barayi sun yi mana zobe ko ina sabon birni kullun ne ƙauyukan sabon birni kashin su akai wanda kasa ana fesa ma abin kwari magani ga damina to haka annan ana kashe mutane sabon birni da Isa da Goronyo da sauran wurare sannan da ita Zamfara dama na ahe da kwata da Katsina da Niger da Kaduna to kun san hikimar tare waɗannan wuraren nan arewa nan ne wurare masu rai cikin waɗannan jihohi nan wurare masu rai da ake noma suke to kaga shikenan an kashe noma inda adda ƙasa mai rai nan arewa Zamfara tana cikin garuruwan noma me ya take mutanen Zamfara noma farming is our pride shine takin su ko noma shine abin alfaharin mu to yau sai su noma an kashe noma Zamfara ko ba a kashe ba da zaran ka hana mu mutanen Zamfara noma ai ka bai da bambanci da kashe su to an hana noma Zamfara an hana noma Katsina Kaduna bangaren birnin Gwari dan nan baka san iyakan mutanen Sokoto da adda gonaki birnin Gwari ba a tai can ayo noma a dauko a kawo mana nan mu zauna gari ban za mu ci
to birnin Gwari ta ko ina lalacewa cikin jihar Kaduna sun tarotsa birnin Gwari baka da halin noma. Hakan ga Niger bangarorin Niger Allah ya sa mata albarka, mutanenmu da yawa suke zuwa can su yi noma, to duk an tare. To yanzu miza mu ci Buhari ya kamata ku kamo mana mu dafa. To an hana mana noma, wa za mu ci in ba shi ba? Don haka don Allah yan ta'adda yan kun kamo ku ba mu shi sai mu dafa, tunda zamani ne an ka hana mana noma ko kuwa. To ka gani, don kusancewa wai shiri ne an kai na a tarotsa arewa. Yanzu iri na waɗanda ba mu da gona ba mu noma, jirin muka yi a noma a kawo mana, to su masu noman duk suna nan yanzu cikin gari suna yi muna bara, masu noman can ƙauye in sun ka noma su kawo nan mu saye, to suna nan yanzu sun koma yan gudun hijira suna bara. To yanzu iri na da dama ni ban noman, jirin na kai a noma a kawo min in sai, to miza ni ci? Ku tambaye min Buhari miza ni ci? Kuma iri na miliyan nawa akwai Najeriya, an ce a koma gona, to sun ci ka ai noma, kuma gwamnati ta kasa korarsu. Don haka an ci amana ko ba ci amana ba? To ya za a yi da alkawarin da an kai mana cewa ba zan cuce ko ba zan ga an cuce ko in shiru ba? Ya yi shiru ko ya yi magana? Ya yi shiru. Don haka akwai haƙƙe ko babu? To mun kai haƙƙin moran Allah, mun kai kokin moran Allah, Allah ka kwato mana haƙƙin mu da sun kaci, Allah ka isa muna, Allah ka saka muna, Allah ka hidda mana da haƙƙinmu, Allah kakka ba haƙƙinmu gare su har lahira, tun nan duniya Allah ka yi hisabi tsakaninmu da su, Allah ka nuna musu kai a Allah, kai ka aza su bisa kujerin nan, Allah ka sa kujerin nan su zama musu kujerin wuta, Allah ka sa ka su ci amfani ko guda na kujerin nan. Yadda sun ka ba al'umma cikin uquba, Allah ka sanya cikin al'uquba da sun ka ba al'umma fiye da wanda sun ka ba al'umma cikin ta. Allah ka taddan musu hitina inda ba su zato. Allah ka hana musu zaman lafiya, ka hana musu kwanciyar hankali, ka hana musu daɗin rai. Allah ka sa ka su ƙara da lura ga lafiya.